To misali da farko za ki bar sunanki da abin da ya sa kike magana da manema labarai yanzu. Assalamu alaikum. Sunana Hadiza Yusuf. Ana kira da Maman Fati. Daga wannan ina? Na fito daga Sabuwar Gaya. Menene ya sa kike magana da manema labarai yanzu? Na yi magana da ku ne akan bisa ga halin da mijina ya shiga. Yau kwana 14 kenan. Mutane sun shigo gidana, sun fasa mana kofan gida na farko, suka fasa na biyu, suka fasa kofan shiga cikin ɗakinmu, suka sami mijina cikin ɗaki suka ɗauke shi, suka sa mai ankwa. Sai suka ce mishi suna neman wani Nasiru ya kai su gidan Nasiru. Sai ya gaya musu cewa shi bai san gidan Nasiru ba. Suka tambaye ni, mijina shi soja ne? Na ce musu ko ku san aikin shi bane kuka zo kama shi? Daga nan suka kwashe wayoyi na duka da wayoyin shi suka tafi da shi. Daga nan misali ya dama mijina kira sojoji sun zo gurin da NGTM sun zo gurin sun yi magana da su, sun ce su ma'aikata ne za su zo su yi bincike ne za su dawo da shi. Ba su dawo da shi ba har yanzu, yau sati 2 kenan babu wani labari a gurin NGTM, babu a gurin soja, babu a gurin sadakai, ban ji labarin komai ba. Me aikin mijinki? Mijina shi yana aiki ne da sojoji, suna kama shiga daji su kama barayi, yankin nafas, barayin shanu za su kama su kai, in suka kama barayin shanu ko an kori shanu za su kama shanun a kai shi gurin sojoji, a rike shanun har a nemi masu shi a ba masu shi, kuma ko da an nemi a cinye shanun nan mijina baya yadda. To ina tunanin killa haka shi ya kawo wannan, ya sa ka zo kawo mijina ni ban sani ba. Shi mijinki mai aikin sa kai ne kenan? Eh, mai aikin sa kai ne kawai, yana tare da sojoji. Kafin nan ku akwai wani rigima da ke da wasu mutane? Kafin nan dama akwai rigimar da suka yi da shi da wani soja, Kaftin Obi. Ban san ko saboda haka nan ne ya sa da wa'ina suka zo suka kama shi, suka ba shi lambar su, bai kira su ba, bai ba mu wani kwakwaran bayani ba. Na kira Kaftin Obi ya ce mun zo karfe 5 na yamma, kuma gurin da Kaftin Obi yake daji ne gurin. Ina tunanin shiga cikin dajin nan da mashin, gurin fitowa wani hali zan yi shiga gurin fitowa, sai ban fito ba, ban je ba. Da safe na kira shi akan cewa zan zo da safe, bai dauki waya na ba, bai sake daukan waya na ba. Saboda haka ina neman taimako a gurin mai girma gwamna ya taimaka ya sa min baki duk inda mijina yake, in ji halin da yake ciki, a fito min da mijina in ji wani laifi ya yi. Yau misalin kwana nawa? Yau kwana 14 kenan, yau sati 2 kenan, ranar 4 ga watan Disamba aka ɗauke shi. Da sunan mijin naki? Sunan shi Yusuf na Dabo. Suna kiran shi Yusuf na Dabo, ana ce mishi Shaho. Sojoji suna kiran shi Yusuf na Dabo Shaho. Wasu kuma suna ce mishi na Dabo. Wasu kuma suna ce mishi Yusuf na Dabo. Akwai yara tsakanin ku da shi? Muna da yara. Yana da yara. Yanzu da baya nan wani ya halin rayuwa ya shiga? Yanzu nan ma maman shi mahaifiyan shi kullum a cikin kuka take. Ba ta bacci, ga ta tana da matsalar ciwon hawan jini. Ni karon kaina sakamakon wannan abin, ranar da wani abu ya faru, ranar cikin da nake da shi ya bari. Ba ma cikin kwanciyar hankali da ni da yaran shi da maman shi, duk ba ma cikin kwanciyar hankali. Saboda haka nan commissioner of police dan Allah ya taimaka, idan ya ji wannan magana ya taimaka ya sa mana hannu. Commissioner dan DSS in ya ji wannan magana dan Allah ya taimaka ya sa mana hannu, ya taimake ni halin da zamu shiga da yaran shi da mahaifiyar shi, dan Allah ya taimaka a fito min da mijina. In dai yana da laifi ne a mishi hukunci daidai laifin shi, musan a inda yake. Abinda nake so gwamnati ta muke nan, kuma GOC na sojoji dan Allah ina taimakon shi, roƙon shi, taimakon shi dan Allah ya taimake ni, ya sa mun baki a cikin wannan magana, saboda su ne manya da su muka dogara. Dan Allah su taimake ni, su sa mun baki a ciki.